Wannan shi ake cewa wasan El Clasico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ɗan wasa Bruno Gomes yana tattaunawa da wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ganin ta ɗauki wannan ɗan wasan. Idan muka duba wannan ɗan wasan za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake musamman ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, wanda a World Cup ɗin nan ya ba da gudunmawa sosai duk da ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida. Za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi. A game da gasar cin kofin duniya wacce ake bugawa yanzu haka, wannan shi ake cewa wasan El Clasico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Idan ka duba akwai manyan 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman ka duba 'yan wasa Lamine Yamal, ɗan wasa Pedri, sannan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain akwai ɗan wasa wato Kylian Mbappe, wanda Mbappe a yanzu haka yana matukar kokari sosai matuka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila akwai ɗan wasan su ɗan wasa Jude Bellingham. Sannan banda shi ma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina akwai ɗan wasa Lionel Messi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda shi ake kira wasan El Clasico, wanda idan ka duba wannan wasanni ne wanda za su ja hankali matuƙa gami da ɗan wasa Lionel Messi. Ɗan wasa Lionel Messi shine ɗan wasa wanda kowane ɗan wasa tarihi wajen taimakawa a jefa ƙwallaye. Idan ba mu manta ba, a 2006 ɗan wasa Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallo guda ɗaya. Idan muka duba 2010 ɗan wasa Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallo guda ɗaya. 2014 ɗan wasa Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallo guda ɗaya. Sannan 2018 ɗan wasa Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallaye guda biyu. 2022 ɗan wasa Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallaye akalla guda biyu. 2016 ya taimaka an jefa guda biyu. A 2026 2026 kai ya taimaka an jefa ƙwallaye guda biyu. Idan ka duba za ka haɗa su a ƙwallayen akalla gaba ɗayansu sun kama guda 10. Da haka za ka yi wa ɗan wasa Lionel Messi matuƙa irin ƙoƙari da yake yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Duk da ƙungiyar ba ta ƙoƙari sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina gaskiya ba ta ƙoƙari kuma ba su da kyau. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta fi su kyau, ta fi su 'yan wasanni masu kyau, magana ta gaskiya. Dan idan ka duba wasan su na jiya gaskiya a nan za ka tabbatar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ƙungiya ce wacce gaskiya tana buƙatar gyara matuƙa sosai, musamman 'yan wasannin su akwai wanda suka gaji matuƙa sosai. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa kai ta zo akalla kusan wasan ƙarshe, misali akalla kusan sa uku. 2018 ta zo, 2022 ta zo, 2026 nan ma ta zo. Idan muka duba wayannan 'yan wasannin a wayannan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta buga, wasanni ne masu kyau wanda ma idan ba ku manta 2022 sun je har final inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta cire su bugun da kai sai mai tsaron gida. Kuma idan ka duba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a yanzu haka babu wata ƙungiya wacce ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa kyau. Ana tunanin ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa su ne za su ɗauki wannan kofin, kuma za ka iya tabbatar da hakan sabila da suna da matuƙar kyau, kuma suna da matuƙar kyau. Sannan kuma za ka yi ba ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ɗan wasa Kylian Mbappe a yanzu haka shine ɗan wasa wanda ya fi kowane ɗan wasa jefa ƙwallaye, wanda akalla ya jefa ƙwallaye guda 8, sai ɗan wasa Lionel Messi shi ma ya jefa ƙwallonsa akalla guda 8, kuma za ka yi ba ɗan wasa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ya taimaka an jefa ƙwallaye guda 3, Lionel Messi ya taimaka an jefa ƙwallaye guda 2, sai Erling Haaland, Harry Kane da kuma ɗan wasa Jude Bellingham dukan suna da ƙwallaye guda 7, kuma su ma za ka yi ba musu da irin kokari da suke yi. To a yanzu dai za mu tabbatar da cewa wace ƙungiya ce za ta nasara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da Spain, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Za mu jira mu gani lokacin da zai tabbatar da hakan.